To gaba ɗaya kuma zan mu da matan ku tattaro mu shige noma. Na gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana. Saboda gidanmu uban ɗaki na Honorable Abubakar Kabiru Garba mai akwala na dawowar shi cikin wannan fati. Muna yi wa Allah godiya muna kuma taya shi farin ciki. Allah ya sa kuma ya shigo a sa'a. Allah ya ba mu abin da muke nema ga baki ɗayanmu na alkhairi. Wannan fati kuma Ubangiji Allah ya sa wannan karon mu zubar mu kwashe kayanmu. Mu dawo kan kujerar mu dama aro muka bayar. Mun ba da aro ne kuma yanzu Allah ya yarda da sunan Allah za mu karɓi kayanmu. Dama aron da muka bayar mun zaci za a yi wa mutanen mu adalci ne. Sai aka haɗa mu kowa yake cin ubansa. To in Allah ya yarda za mu karɓi kayanmu mun ma karɓa da izinin Allah. Tawa da al'umma na garin Jos, Honorable Abubakar Kabir Garba mai akwala ya haɗa mutane don farin ciki da shiga jam'iyya shine sanadin haduwar mu a nan wajen. Abokin aiki na Malam Ɗanladi ya faffaɗi achievement na wannan ɗan takara wanda aka ce in zo in fassara abin da ya faɗa a gurguje. Abubuwan da Malam ya faɗa za mu yi magana na farko akan ilimi. Abin da Malam ya fara, ilimi shine ginshiƙin rayuwa, wanda wannan ɗan taliki ya yi ƙoƙari a wajen maganar ilimi na wajen ba da tallafin karatu wato scholarship ga marayu, ga yara wanda suna da iyayen ma iyayen ba su da halin biya musu, wanda an ba yara damar karatu sama da 200. An lura da yanayi da ake ciki wajen jam da aka yi. Honorable Abubakar mai akwala ya ba mutum 100 tallafi na jam, wanda wayek da neko an ɗibi yaran da ba su da ƙarfi ba za su iya biya ma kansu ba, an biya musu. A fannin ilimi ba a nan abin ya tsaya ba, an duba makarantun gwamnati da makarantu masu zaman kansu wajen kai musu kayan karatu kamar littattafai na rubutu da na karatu, an rarraba musu, wanda wannan abin har yanzu ma ana kan rabawa. A ci gaba da Are we happy at all? PDP! Let me hear from this end. PDP! This one is going to be very, very unique. Unique in the sense that it's been meant for the women. And each time a woman is being recognized, each time a woman is being allowed to take her rightful place in the society. You know what it means. So I'm going to sing the last one for the women. PDP! My very dear colleague and the only queen in the State House of Assembly as far as the 9th Assembly is concerned, Honorable Esther Simi Dusu, who is ably represented this evening by her amiable peer, very resilient, very dogged young man, my friend, my brother, my colleague by his grace of by the special grace of God, and the celebrants of this very unique occasion in person of Honorable Alhaji Akwala Kabiru, a philanthropist, a lover of humanity, very committed, very resilient, very hardworking young man. Very distinguished ladies and gentlemen, and because the party is always supreme, let me take my time specially to appreciate the soldiers in the field. The PDP is well structured.
and that we have those in the mantle of leadership. I have seen the array of my party leaders seated, and I take this time to salute your courage to be here up to this very time. Very distinguished ladies and gentlemen of the press, I am Honorable Musa Aga Amvie. I am an Irigwe by tribe. To those of you that refer to our people as Biangu, I'm from that extraction, and by His grace I represent the good people of Irigwe constituency. On this very note, I want to throw my weight behind this beautiful and wonderful initiative put in place by my brother, who saw it from behind, who saw it from yesterday, that the political party called PDP remains the only place that each and every Nigerian of conscience should belong. And today, mistake is not being made. To me, he has taken the right decision. Like the woman that spoke earlier, that we thought the APC was coming to salvage Nigeria. But what we are seeing today, is a mirage. What we are witnessing in this country today is a calamity. What we are witnessing in this country today is politically suicidal. They promise us that when they come, in 3 months' time, issues of insecurity will be addressed. They promise us that when they come, they have the capacity to neutralize a dollar to our Nigerian currency. They made all sorts of promises, and today we don't even have one. They cannot even convince us with one. Instead, our people are being subjected to poverty. We are saying no to that. We are saying no to high-handedness. We are saying no to maladministration. We are saying no to bad governance. And the only credible alternative that can be of help to Nigerians, after all, the PDP was tested. Other dignitaries, muna farin ciki. A halin yanzu, honorable member ya riga ya sanin ward register, kuma akwai membership card, tsohon membership card da muka bashi wanda shine wannan. Amma kusan PDP da tsari take. So dan komai ya tafi daidai ga sabon membership card yanzu za mu bashi da fatan alheri. Allah ya taimake ka honorable, Allah ya ƙara ɗaukaka. Gashi nan ana miƙa mai membership card ɗinsa na PDP da sunan Allah. Jama'a da Allah a taba mai da Allah. Wannan in call membership cards, justice, unity and progress. Wannan ba na PDP kenan. Motto din PDP, justice, unity and progress. Allah a taba musu da Allah. Thank you very much. It gladdens my heart to be part of this august event. I heartily commend the Dutch effort of the organizers. Thank you for the invitation. It is accepted without contestation that peaceful coexistence is the panacea for any meaningful development. This is why it has remained my fervent calls on all occasions. On this premise, I urge us all call to continue to promote peace, irrespective of our affiliations. Well, thank you very much. PDP, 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 PDP. PDP, PDP, PDP. My name is Abubakar Kabiru Garbami Akwala. I was born and bred in Jos, a graduate of political science from University of Jos, and also holds diploma in law from the same institution. I'm happily married and blessed with kids, and also a successful businessman who has strong passion for politics. Politics that rests on service for humanity, not service for personal aggrandizement. My political ideology is a land with Thomas. amana mun soka a dole za mu yi ka gaskiya